ina bawa mai girma gwamna hakuri bisa fushi da yayi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hizba, kuma ina masa addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan March shekara ta 2022. Ina daga nan jihar Kaduna, inda muke gabatar da taro da 'yan majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika, yadda za a gabatar da doka wacce za ta wajabta yin gwajin lafiya kafin aure a jihar Kano, kamar da jihohi da yawa a Najeriya wato suka yi irin wannan doka. To ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano, waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abinda nake ta ƙoƙari na gabatar a Hizba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali, kuma na yi iyayi na wajen gayyatar masu gabatar da fina-finai. Na yi zama da su, na ba su shawarwari, mun yi maganganu da su da yawa akan yadda za a gyara tarbiyyar al'umma ta yadda ake gabatar da fina-finai wanda suka saba al'ada da addini da zamantakewar mu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗi na a cikin ajihuna da mataimaka na, muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka yi shawarwari. Haka nan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma ba hanyoyi da zanga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi, waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye, kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna hakuri bisa fushi da yayi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hizba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci. Abinda muka yi na daidai Allah ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana. Wassalamu alaikum. Duk tafi 'yan bokon da ke Kano amfani, har ta yi magana cewa ta sha wahala, sun sha wahala an kafa gwamnati. To tun kafin ta taso, ko mu ce tun kafin kila a haife ta ko ta yi wayo ta san waye ta, ake Hizba a Kano, kuma an kafa Hizba kuma tana aiki. Kuma suwa suka kafa ta in ba Malam Dr. Rabi Musa Kwankwason da shi da su Malam Ibrahim Shekarau ba su suka karfafa ta ba? To yaushe ita yarinyar ta tasowa da take tunanin ta ba da wani gudunmawa da su Daurawa ba su bayar ba? Tun kafin ta san Kwankwasiya, su Daurawa suke Kwankwasiya. Yaushe jahili zai zo irin wannan yana kallon malami, kai ko ba komai kalmar da ta amfani da shi kan Daurawa bai ci a daga mai yarinyar nan kafa ba. Amma dai muna saurare, ba mu yanke uzuri ba, hanzari ba yanzu, tunda dai an ce tun Alhamis ne, kuma yau maganar ta bayyana. Mu kuma ga sakon mu, kuma za mu ga me za ku yi, kuma shi zai nuna mana fito din gwamnatin ku. Idan har addini zai zama abin wasa a gare ku, wallahi ku rubuta ku aje, gwamnatin ku za ta zo ƙarshe. Ba a wasa da Allah, ba a wasa da addinin Allah, ba a wasa da shari'ar Allah. Yana daga cikin abin da ya jefa Zahar Zamfara cikin basifa kenan, wallahi wasa da shari'a. An fara yi wa Allah aiki aka daina, kuma Allah baya son haka. Allah bai so a fara masa aiki. Afara aitan lazi tawalla wa ata kalilan wa akda. Allah baya son haka. To wasu suna zuwa ta kariya, ai ba mata wanda yafi karfin doka bai fita karfin ta Allah ba. Wanda yake ganin yafi karfin yan hizba zai haɗu da Allah. Wanda kuma yan hizba nan ku dan talaka da muke dan harhana ku, rage muku nauyi muke a lahira. Manyan da suka fi karfin mu kuma ba su gani tara laifi suke yi. Ai a hana ka laifi ma taimakon ka akai.
wanda yake ga yafi karfin hizba shi yana takama ba wanda ya sai taba shi, ai tara laifi yake wanda zai je haɗu da Allah kuma bai san abin da zai faru ba. Ma kai talaka an koro ka gida sai ka je kai ta tasbihi, kai dama za mu iya dankakka, za mu iya kama ka sai bi ka da gudu mu kamo ka mu sa a mota. Ce malam yanzu duk masu laifin nan sai ni kadai za a kawo mu ce to aka kai za mu iya kamawa. Kai ma an kai karfin da za ka kawo ba sallama ka zabi. A yanzu baka fi karfin mu ba, kuma mun rage maka sabo, mun rage maka alhaki, mun taimake ka. Wanda kaga ya fi karfin mun na ai bai fi karfin Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani saban in kana yi Allah sai ya fita sha'aninka. Wa umli lahum inna kaydi mati. Inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta iza akhazahu lan yuflitu. Wani in yana ta laifi yaga yana samun kuɗi, yana laifi, yana lafiya, yana laifi, yafi karfin doka, yana laifi ba wanda ya sai taba shi, sai ya dauka ya sha, sai ya je gaban mai abin inda ba lauya, ba kotun ɗaukaka ƙara, ba ƙarya, sai gane na ma an hana shi wasu abubuwan anan an rage masa hanya. Ya yi laifin da yawa, ya tara shi da yawa ko bai tuba ba aka kama shi, zai je ya gamu da bala'in da shi kansa zai san ya tafka kuskure da ya ce ya fi ƙarfin doka. Tun a zamanin annabi ya gaya mana cewa a zamanin banu Isra'ila sun gamu da wannan musifa, manya da 'ya'yan manya sun fi ƙarfin doka da masu ɗaurewa manyan gindi, wanda ka kama shi kafin dare an maka waya ta fi 50, in ka kai shi kotu alƙalin an masa waya ta fi 50, sai a sa na gaba da shi ya kira shi, kai wannan shari'a muna da ra'ayi a ciki. Ba to in ka kama kashewa za kai, ai wani za ka miƙa, in ka miƙa kai ka gama aikinka, don ka miƙa aka sake shi. In ka kama mutum ai ba ka da iko ka daki mutum ko ka mare shi, sai dai ka kama shi. In ka kama shi ka miƙa wa na gaba, na gaban ya miƙa na gaba, ya miƙa na gaba. To in aka tare gaban kai ka miƙa ka fita, to kuma ya ce tafi, sai da yana yana ma gwalo ya za ka yi abin sai a sa a yi haƙuri kawai da abin da ya samu. Kuma hakan ma alhamdulillah yanzu wasu sai guduwa suke ta yi suna cewa mun isa mu zo guri kaza, can babu ire-iren mu ma. Munan ɗin da muke rena abin da muka samu, wani ya gudu ya ce mun isa mu taho guri kaza, nan babu irin mu, can za a sheƙi aya ai abin da aka ga dama, ba ma za a ga motar hizban ta wuce ba. In ce to ba komai ai, ko an dai rage iri, mugun iri ne. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Gaskiya in dai wannan labarin gaskiya ne, Sheikh Malamin Ibrahim Daurawa babu abin da za mu ce maka sai Allah isa ka kai, domin ka nuna wa annan mutanen ba mukamin su kake yi wa ba, addinin ka kake yi wa. Kuma mun mun shaida wannan abu da aka yi ba a yi maka adalci ba, kai kuma ga inda ba za a tsaya adalci ba, doka ta yi aiki akan kowa, to za ka ajiye aiki. Kuma gashi in dai wannan labarin ya tabbata, wallahi Malam Aminu Ibrahim Daurawa sai mu ce Allah ya saka ka kai, ka yi wa addini hidima. Kuma tabbas ko bayan baranka za mu faɗa mu ce Malam Aminu Ibrahim Daurawa shine haziƙin mutum wanda ya ajiye hizba, ya ajiye mukaminsa sakamakon me ya yi hukunci, an hana doka ta hukunci, an bar fasikai, fajirai, munafikai suna abin da suka ga dama. Kuma duk wanda ya fitar da yarinyar nan wallahi ba fajiri, munafiki, fasiki ba, babu wanda zai. Allah ya saka da alkai, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ajiye aikinsa.